halayen 'yan Najeriya a yau, an kashe mutum 50 a Zamfara, tarmai naira 1,400. Boko Haram sun tada bom guda uku ko sama da guda uku a Borno, amma daga wani labari ya zo na cewar Ali Nuhu zai kara aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan Najeriya, ai Ali Nuhu kaza, ai kaza, ai kaza. Yanzu zaka ga abin ya yaɗa social media ko ina ana taba labari wai Ali Nuhu zai kara aure. Can an kashe mutane a Zamfara, kana kwance ba ruwanka ba abin da ya shafe ka, ana kashe mutane duk da ba a garin ka ake yi ba, amma mutanen nan fa yan uwanmu ne ba. Ya kamata mu kasance masu nuna damuwar mu akan yan uwanmu, mu zamanto tsintsiya ɗaya madaurin kiɗa. Sannan ka ji an ce an ƙara litan mai ya kai naira 1,400, amma kai shiru ka kanta ka ci gaba da bacci, ba ruwanka, wannan ba mu'alar ka bace, ba damuwar ka bace, ba ruwanka ko. Ka ji an ce an tada bom a Maiduguri, an tada bom ya kakkashe mutane, kai shiru dai ka ce Allah ya kyauta an gani labari, amma ba ka ji ma shi kenan. Mutum ba abin da mutum zai iya buɗar baki ya ce, amma ana cewa yau Ali Nuhu zai ƙara aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In ka ga yadda mutane ya su rinka fitowa suna cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, inna lillahi, ana comment, ana bidiyoyi, ana wai Ali Nuhu zai ƙara aure. To haka muke mu, abu mai muhimmanci ba mu damu da shi ba, sai dai shirman banza, tarkacen banza shine za ga mutane ana ta trending, ana ta cewa, ana ta damuwa akai. Ga abin da ya kamata mu damu da shi. Ana kashe yan uwanmu, ana ƙara mana kuɗaɗen abubuwa.